Na abota kallon fina-finan mu na fassara wannan fim wato Ika ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka domin samun wannan ƙayataccen shiri mai suna Ika. Wannan fim dama dai na san kun ganshi domin kun daɗe kuna jiran mai girma Sultan ya fassara muku shi to yau dai shi kuma ya yi muku fassara mai inganci domin jin daɗin ku. Gaskiya kamata ku zo ku kalli wannan fim wato Ika. Gaskiya ta wannan lambar waya insha Allah za ka same mu kuma za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu domin za ka samu fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Kawai abin da za ka yi idan kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya insha Allah za ka same mu kuma za ka samu sauran ƙarin bayani a gare mu. Sannan ba a iya nan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban indai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan in ka yarda da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Mun gode muna zuwa jiran ku sai mun ji ku.